bakin kasuwa ku ganmu. Ga mu cikin binkina na intanet cafe, Hadija mun zo da tsari bakin kasuwa ku ganmu. Farin nasarar bana gwani mahalicci gurina, salati har da tsira karagun annabina. Ya Allah ɗan kina na kafe ce yau ya tona, kasuwa muka roƙa ka ba mu ya kalikinmu. Ga mu cikin binkina na intanet cafe, Hadija mun zo da tsari bakin kasuwa ku ganmu. Dai kaga ki gudu to sa gudu ne bai iso ba, duk wanda kaga inuwa ba nan farau garai ba. Dai ka ji an cewa na baban za an kace ba, ga ibni kinana kafe ce za ku san mu. Ga mu cikin binkina na intanet cafe, Hadija mun zo da tsari bakin kasuwa ku ganmu. Kana so za ka je ka kafin ƴaƴan kinana, gida mai namba 7 na Alhaji Tijjani Tela, opposite ɗan kani mai kayan roba mu gamu. Emiya Road up da Lokon, ganda mu je za mu gamu. Ga mu cikin binkina na intanet cafe, Hadija mun zo da tsari bakin kasuwa ku ganmu. Baba Abdullahi shi ya sami wannan wakar, lambar kafe na baku 070 jonar 6526 to kai ma ka kar 7257 to ku kira za ku ji mu. Ga mu cikin binkina na intanet cafe, Hadija mun zo da tsari bakin kasuwa ku ganmu. Ibni kina na kafe ba za ku yi kuka da mu ba, zan lissafo ku ji su abin da muke yi gaba. Na shi na la'aidi gadminin nan ba za ku ɗiba, ba ka zo har da ɗanka gaba da yaro ka samu. Ga mu cikin binkina na intanet cafe, Hadija mun zo da tsari bakin kasuwa ku ganmu. Fotokofi ta yi fimfirintin duk za mu ba ku, laminashin bayan din tsakanin duk za ku zo ku, sitika ki hol da invitation card ku zo ku, video invitation karshe ma za ku samu. Ga mu cikin binkina na intanet cafe, Hadija mun zo da tsari bakin kasuwa ku ganmu. Community passport plastic ID card ku duba, school registration ma daga ne ko ku duba, walayin assignment rami dama duk ku duba, wani abin ba misali kai su ku taho za ku gamu. Ga mu cikin binkina na intanet cafe, Hadija mun zo da tsari bakin kasuwa ku ganmu. Mun yi aiki da tsari sai ku taho tsaf da tsari, mun yi fice ba kamar mu ko a wajen iya tsari, kusan wasu sun fi wasu ko a wajen ba da tsari, wala mun zo muku da tsari su ku taho don ku samu. Ga mu cikin binkina na intanet cafe, Hadija mun zo da tsari bakin kasuwa ku ganmu. Yakubu Abdullahi shi din ne mai kinana, ga Abdullahi kinana uba abu mai kinana, a ida Aisha zan samu zasku mai kinana, ku dai ku zaman na dole mun yi faɗi don ku san mu. Ga mu cikin binkina na intanet cafe,
da tsari bakin kasuwa ku ganmu. Ga mu cikin Bilkina na internet cafe, Hadija mun zo da tsari bakin kasuwa ku ganmu. Farin nasarar bana gwani mahalicci gurina, salati har da tsira karagun annabina. Ya Allah ɗan kina na kafe ce yau ya tona, kasuwa muka roka ka ba mu ya kalikinmu.